Oh, wani ilimi Zaki Sanusi Oh, the Russia Listen, hey amfanin ilimi aiki da shi masoyan ku zan kula da mu amfanin hankali mi aiki da shi masoyan ku zan kula da mu a farkon baiti na zan saka Allah wanda yayi zaki yayi rosha jallalla ida ko daji shi muke yi masalla zaki da rosha zamanin mu haskawa Rosha na fahimta akwai su da raini ba ka da naira to ka zamkirta ni ko kana da naira to ka zarce raini ko kana da naira lallai ka zarce ko amfanin hankali mi aiki da shi masoyan ku zan kula da mu zaki na so ku gane san ba ni da raini zaki na girme su kuma ba na san mai raini masoya na amana Sarkin mu na da kirki domin ya raine mu Najeriya an shaida sarkin mu ya ci tuta kowa da gidansa garin Kano gari na banin hankali bi aiki da shi masoyan ku zan kula da mu masoya ku gane ni rosha bana kushe bai wace daga Allah in yayi maka fashe da sannu wataran yaro zai tashi